أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركمو دساكي شغوة السلفي إسلاميك مديسين سنتر يو إن شاء الله زامو أينهن كاو منا سابون بياني كمريان دا أينهن مكسابة wannan cibiya ta As-Salafi Islamic Medicine Center kamar yanda a koriyo shi mukan ainihin wato yi wa mutane bayani dangane da wasu magunguna da za su iya taimaka musu domin tafiyar da rayuwarsu inganta rayuwarsu na yau da kullum yau za mu yi bayani dangane da amfanin kargo ko kuma kamar yanda wasu suke kiransa Kalgo zamu yi bayani akan ƴaƴansa da mansa da ainihin sassakin sa amfanin sa ga ainihin maza da mata da kuma ainihin yanda ake amfani da shi kamin nan muna ainihin sanar da ainihin masu sauraro mu a yanzu cewa wannan cibiya mai albarka As-Salafi Islamic Medicine Center wato agege Lagos muke ga waɗanda suke bukatan wasu magunguna ko wasu mayuka da za su yi amfani da shi ko suke bukatan gyara ainihin wato zamantakewan su ko kuma lafiyar jikin su wannan cibiya mai albarka mun fitar da magunguna da kuma mayuka kala-kala daga ciki mun fitar da ainihin wato man shafawa kala kusan guda uku akwai skin lightening cream sannan akwai shea butter cream sannan muna da ainihin turmeric and arab shea butter cream wanda wannan cibiya mai albarka muka fitar da su sannan muna da ainihin super hair cream sannan muna da ainihin wato turmeric lightening herbal soap dowa inda wato sabulun wanka wato na ainihin turmeric kurkur kenan sannan muna da ainihin man shafawa na kurkur wanda ainihin kuma yake hade da ainihin wato shea butter wato ainihin man kadanya kenan irin ta kasashen kasar Sudan wanda ainihin muka samu mai kyau kwarai da gaske wanda a halin yanzu muna da shi wato a cibiyar mu ko in ce a shagon mu ga waɗanda suke bukata suna iya ainihin tuntuban mu insha Allah masu bukatun kwaya daya muna maraba da su sannan musamman ma ga waɗanda suke bukata akan sari mukan bayar da shi akan sari ga waɗanda suke wajen Lagos saboda ba ma iya tura ainihin kwaya daya zuwa ainihin wajen Lagos saboda idan muka yi la'akari da kudin mota yawanci ba sa iyawa da haka ko da shi mukan kira waɗanda suke wajen Lagos idan suna bukata sai dai idan suna da dan uwa wanda ainihin yake a nan Lagos sai ya karba musu ko kuma idan suna iya biyan kudin mota sai a tura musu wannan ba matsala bane muna bayar da ainihin wato waɗannan mayuka da sauransu da kuma sabullan wato akan sari ga waɗanda suke bukatan su fara ainihin wato kasuwanci insha Allah da haka za ku ga ainihin lambobin mu akan ainihin screen za ku iya dauka ku tuntube mu ta hanyar WhatsApp wato ki rubuta abin da kike bukata ki sallama kece wacce daga gari kaza kina bukatan kasuwanci da mu kuma ga abubuwan da kike bukata muna iya ainihin tuntuban ki insha Allah domin mu yi yarjejeniya akwai waɗanda suke bukatan wato a fitar musu da man su tasu kansu ba tare da su yi amfani da sticker din mu ba su ma muna iya ainihin fitar musu su yi amfani da sticker su sai su manna wannan ba ainihin duk waɗannan idan muka yi yarjejeniya da su muna ainihin wato iya yin haka din wasu sukan ainihin bukaci mu sanya musu namu sticker din duk waɗannan akwai waɗanda muka yi musu irin haka din zaka kofar mu a bude take wannan cibiya mai albarka ta wato ta fitar da man gyaran nono wato ainihin magani na gyaran nono ga wacce ainihin ta riga ta haihu wato ainihin zanto nonuwan ta su riga sun kwanta tana son ta ainihin gyara su muna da shi wato ainihin wanda muka sanya suna breast enlargement na waɗanda suka haihu sannan muna da ainihin ƴan mata wacce nasu kanana ne suna bukatan kada girman sa to su ma akwai nasu
insha Allah kowanne sun kai iya zasu iya tuntuban mu insha Allah kuma zamu iya tura musu hotunan su wato wayannan magunguna wato su gan yanda aini yake wannan cibiyar mai albarka Salafi Islamic Medicine Center ba mu saya nan ba muna yin ruqya sannan muna fitar da magungunan da suka shafi wato ruqya wato wayannan suke yakar jinnu ko lalata sihiri da sauransu musamman ma idan muka duba nan bayan mu zamu ga wannan ilajul jinni was sihir wannan cibiya mai albarka muka fitar da shi sannan muna da ainin harikul jinni al aswad gashi anan bayana harikul jinni aswad sannan muna da wannan kuma asarimul maslul ga wani anan kasa doro shifa da sauransu muna da su kala-kala sannan muna da maganin sanyi na maza da mata musamman bangaren mata wannan magani yana magance masalar infection ko wani irin wato infection musamman waɗanda suke ainin ganin farin ruwa a gaban su suna fama da toilet infection da sauransu muna da ainihin magani akan sa wanda muka sanya masa suna sharp sharp wannan magani alhamdulillah ya samu karbuwa a nan kasa Nigeria da ma har a kasan waje mun tura su a kasashe kamar irin su Ghana har Saudiya mun tura wannan magani kuma alhamdulillah duk ainihin waɗanda suka sha sun yaba wannan magani za ku ga sticker sa anan wanda muka manna shi daga baya muka yi shi shi yasa bai samu shiga cikin jerin ainihin magungunan da ainihin wato muka sanya akan wato ainihin a bayan nan ba na'am kamar yadda muka yi bayani ko muka fada a baya cewa zamu yi bayani akan amfanin kargo ko kuma mu ce ainin kalgo kamar yadda ainin wasu suke fada amfanin sa ga ainin hawan jini da kuma cutar siga hawan jini da cutar aryin siga zamu yi bayani akan su na farko wato ganyen wato kargo ko kuma ganyen kalgo yana da ainin matukar tasiri akan cutar hawan jini yana da matukar tasiri akan ainin cutar hawan jini da kuma ciwon wato siga wato wanda Bature ke kira diabetes mu kiyaye ga maza da mata yadda ainin za a yi amfani da shi idan kana fama da ainin cutar ainin wato siga ko hawan jini to abinda ake bukata za ainin tafasa wannan ganye za a same shi idan aka same shi sai a hada shi da sassakin sa ganyen kalgo da kuma ainin sassakin sa za a tafasa su a hada kuma da ainin wato da tare da ainin wato sassakin nasa sai a tafasa su bayan ya an sauke shi ya huce sai a rinka sha wato karamin kofi bayan an ci abinci ganyen kargo da kuma sassakin sa zai a hada su gudaya sai a tafasa shi da kyau ya zanto ana sha wato karamin cokali ko karamin kofi daya da safe daya da daddare bayan an ci abinci za a yi haka ne ga mai fama da hawan jini zai yi amfani da shi har tsawon wata uku domin ya rabu da cutan gabaki daya mai fama da ainihin wato ciwon siga shi kuma zai yi amfani da shi na har tsawon wata daya babu laifi zai iya karawa amma wata daya da izinin Allah kamin a yi wata daya zai ga cewa da izinin Allah an samu canji a lokacin da yake amfani da shi ranan da ya fara amfani da shi idan yayi sati biyu yaje yayi gwaji a asibiti zaka ga da izinin Allah wannan cutan ya fara sauki ya fara sauka idan ya kai wata daya yaje yayi gwaji zaka ga cewa ya sauka gabaki daya idan ya zanto ina da akwai ragowar sa ta kana iya karawa wato kara ainin ci gaba da amfani da maganin da izinin Allah ba zai wuce wata daya da rabi zuwa wata biyu ba zaka ga kara bude cutan siga gabaki daya bangaren masu hawan jini da izinin Allah kamin kai wata uku din da izinin Allah zaka rabu da wannan cutan kwata-kwata cewa babu maganin cutar wato hawan jini ba gaskiya bane a gwada wannan insha Allah amfanin kargo ga ainihin mata wannan mata zalla musamman ga waɗanda suke fama da ainihin rashin ni'ima
waɗanda suke fama da ainin wato rashin ni'ima da kuma ainin suke bukatun gyara ainin gaban su wato su matsi gaban su mata da dama suka yi amfani da ƴaƴan kalgo anan ba ainihin ganyen ba ƴaƴan sa yawanci mata suka yi amfani da wato ƴaƴan sa wato wajen matsi don karin ni'ima suna matsi da shi don karin ni'ima sai dai suka manta da ainihin wato mahadin sa suka manta da ainihin mahadin sa ko kuma wato na ce yawanci daga cikin su ba su ma san mahadin sa ba kwata kwata ba su sani ba iyaka wato ƴaƴan ne suke dauka su nika su fara ainihin wato suna sha saboda an ce wato ƴaƴan kalgo ya wato ainihin yana da matukar tasiri ko amfani wato ainihin wurin kara wato wurin matsi gaba to idan suka yi haka din yawanci sukan samu kansu ba su ga natijar abinda suke bukata ba me yasa saboda sun fada a cikin kuskure tare da cewa ba a haka idan ka ji ko wata ta baki labari abinda ake bukata ke tuntubi masana ki san yaya ake amfani da shi sa'annan ke ma ke ainihin wato fara amfani da shi ga yadda ainihin za ki yi amfani da ainihin ƴaƴan kalgo ko kargo kamar da suke fada yadda za ki amfani shi da farko za ki samu ƴaƴan ne za ki samu ƴaƴan sa in ki samu ƴaƴan sai ki nike shi yayi laushi sosai ki nike ƴaƴan kalgon yayi laushi sosai sai ki samu garin kananfari idan ba ki samu ba ki samu wato kananfarin da kansa ki nike shi shi ma yayi kokoma kaman powder kin gane kargon ya zanto kamar cokali bakwai kananfari ya zanto kamar cokali daya ko daya da rabi idan ya kai cokali biyu na cin abinci babu masala ya zanto kin hada wancan cokali uku wannan ya zanto cokali daya da rabi in ya kai cokali biyu wato babu ainihin matsala idan kika bayan kin samu wa'annan hadi din sai ki hada su da kyau ki cakuda shi da kyau bayan kin hada su cokali wa'annan cokula guda ne a bayanin su sai ki hada su gaba daya a wuri daya a ina kika bayan kin cakuda su sai ki samu zuma mai kyau sai ki zuba wa'annan hadi din a cikin zuma din daidai yanda ainihin zai daidai da ainihin wato yawan wancan gari din sai ki cakuda su ko kuma idan babu zuma sai ki samu mazarkwaila sai ki hada da shi ki cakuda da kyau da fata mun fahimci yanda ainihin za a yi amfani da shi to idan aka hada su a wuri daya to abinda ake bukata a yanzu zaki sha cokali babban cokali biyu da safe biyu da rana cokali biyu da safe biyu da rana biyu da daddare idan bai samu sau uku a yini ba to sai ki amfani da biyu da safe biyu da daddare kamin ki kwanta haka zaki rinka yi insha Allah zaki sha mamaki akwai wato wata dabara kuma daban wanda ainihin ake hada wato wannan mai wanda ake hada wannan magunguna da shi wato yanda ake hada ainihin wato kargo ko kalgo da ainihin wato ta hanyar matsi ira da hanyoyi daban-daban wannan hanya daya kenan zamu wato nan gaba idan Allah subhanahu wataala ya ara mana numfashi zamu sake kawo muku wata hanya daban yadda ake hada ainihin kalgo wato a wurin wato matsi sannan akwai wani amfani kuma ga maza zalla kamar da muka yi bayani amfanin sa ga ainihin mata nan gaba insha Allah idan Allah subhanahu wataala ya ara mana numfashi nan da sati mai zuwa za mu yi bayani dangane da amfanin sa kuma ga ainihin maza waɗanda suke da saurin inzali saurin kawowa ko kuma rashin karfin mazakuta insha Allah saboda lokaci ba za mu ainihin tsawaita ba amma su mazan su biyo mu bashin wannan ainihin wannan bayani din insha Allah kuma za mu kawo musu da izinin Allah kada mu manta waɗanda ba su riga su yi subscribe dangane da ainihin
wato wannan channel din namu a YouTube ba idan sun saurara a YouTube to su kokari su ainin yi subscribe din don yana da matukar tasiri da kuma ainin matukar muhimmanci a gare mu ko ba komai zamu iya sanin adadin mutanen da suke bibiyan mu idan akwai wani comment kina iya yi ko kana iya yi a kasan wato wannan video din inda aka rubuta comment sai ki rubutu insha Allah zamu gani kuma zamu amsa miki ko kuma zamu amsa maka ainin abin wato tambayar da kai a nan wurin wannan shine kadan daga ciki wato abinda ainihin zamu iya kawo muku a yau kenan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh